To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. To bidiyon mu na yau insha Allah za mu nuna muku yadda za ku iya haɗin katun da kanku da kanku. To da Allah idan wannan ne sabon zuwan ka a wannan channel Allah ka dawo mu subscribe sannan kuma ka danna mun karatu sanarwa. To yanzu abin da za ka nemi Play Store wannan sun da kowa dai ya san shi Play Store. Za ka shiga cikin sai ka rubuta za ka rubuta abin da na rubuta ga shi nan ma a kan screen sai ka ɗauka. To kun gan shi nan ga nan ya fito shi ne wannan. Sana sai mu yi film daga shi ne wannan fuska shi kuma wannan abubuwan da za su suke yi idan kana son za ka iya kallon bidiyo a nan yadda ake yi ne nan don kuma za ka iya jawo hankali duka yadda zai yi kasance. Kun ga kun sauka sauran kaɗan. Wannan wajen za ka taɓa. Sai ka ɗauka. Duk waɗannan abubuwa ne wanda idan ka ga dama za ka iya ɗauka daga cikin sai ka ɗauka. Wanda yake wannan ne. Amma sai ka yi duba da kyau akwai wanda ba abun nan suke ba. Waɗanda sai ka biya ne za ka yi amfani da su. Waɗannan duk sai ka biya sannan ka yi aiki da su.
kun gani ga can da alamu su a hira. Idan kana so za ka iya canza ma guda wuri, idan kuma kana so za ka iya canza gidan. Za ka nemo wanda furi ne yake ba sai ka biya kuɗi ba, sai ka yi amfani da shi. Wannan titin kun ga su a can yanzu